Oba. Na gama. Masha Allah, it's over. Yawwa. Bari kuma mu ɗan ji sauti. Ka san an ce taɓa kiɗi, taɓa karatu. Ba za a fi mu ba, kai ba za ka fi ni ba, komai kudinka ba za ka kai ni ba. Ni na yi gaba shi yasa ake kira na da shugaba. Arewa ta kafa, kuɗi a gida a ciki a van. Oba. Kai. Oba a kawo asibiti guda 40. A kawo motar ɗauki guda 17. A nemo min 'yan kwana guda 70. Kai. Na? La ilallah. Na? Malam lafiya? Ya ka kashe waƙar ta yi daɗi. Waƙar ta yi daɗi. Wace waƙar? Wannan waƙar.